ubangiji Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, kuma Allah ya saka musu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A sunana Adam A Zango, kamar yadda kuka sani. Ina son yi amfani da wannan dama in yi wa al'ummar Arewa baki daya ta'aziyya da jaje na irin rayukan da muke rasawa a kulle yaumin. Ubangiji Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, kuma Allah ya saka musu. Duk waɗanda suke da hannu, tun daga kan shugabanni har zuwa kan talakawan ma, har zuwa kan koma waye yake da hannu a cikin irin waɗannan al'amarin da suke faruwa, Allah ubangiji ya shirye su. Idan ba masu shirwa bane, Allah ya tona mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan labari da muke samu daga jihar Kano, wai mutane su shiga har cikin gida a kashe mata da 'ya'yanta 6, mutum 7 a yi musu kisan gilla, amma a ce kaf faɗin anguwa, kaf anguwansu a rasa ai jama'a, ko mata ne zalla a wannan anguwa, ya kamata a ce su kawo ɗauki. Kuma fi sabilillahi, abin da ya kamata mu yi la'akari da shi shine ta ina waɗannan ɓata garin suka shiga cikin wannan gidan. Babu mutane a anguwa ne, ba mutum ɗaya bane ya aikata wannan abu, bare a ce ba a sanya aka suka shiga cikin wannan gidan ba. Sannan a lokacin da suke wannan ihu suna neman ceto, a wannan lokacin duka ba a rasa wanda ko ta katanga ko a ɓalla ƙofa a shiga a kawo musu ɗauki, amma ba a samu ba. Fi sabilillah, yaushe mutane suka rasa imaninsu da tausayinsu da za a aikata wannan abu har da ƙaramin yaro. Tsakaninmu da Allah ya kamata mu ji tsoron Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutum 7 da yaro ƙarami a kashe su kisan gilla irin wannan, fi sabilillah, wannan labarin ko ba kai bane, ko ba dan uwanka bane, dole ne wannan abun siya taba ka, siya dame ka. Fi sabilillah, wannan abu ai ya kamata yan anguwan nan wallahi a bincike su. A ce anguwa, babban gari kaman Kano, babban anguwa haka, a ce mutum ya zo ya aikata irin wannan abun, ya fita salun alun ta katanga, ba za a gansu ba. Abu kuma ba wai minti 1 ko sekon 1 aka yi ana aikata wannan abun ba, kusan mintuna nawa. Ubangijin Allah ya kiyaye mu, Ubangiji Allah ya tsare mu. Shi kuma wannan miji na wannan mata da aka yi masa wannan abu, Ubangiji Allah ya ba su ikon cin wannan jarabawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya ƙasa ga tamu sai dai addu'a. Sai dai addu'a, ga baki ɗaya babu nan babu can, ko ina tsaro ya raganta. Yanzu a ce a iske mutum cikin iyali ne, cikin gida ne, a kashe uwa, a bidiyanta ɗaya har ƙwara 5, babu li babu la babu la tsaye babu na zaune. Kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai gida ya hita ta bido mai iyalai ne abincin da za su ci, misalin 12 na rana, fa 12 na rana a iske wai cikin unguwa a aika sama da mutum 5 6, wai a ci babu wani labari. Allah ya sauka, Allah ka kawo mana ɗauki ƙasa da tamu.